Tashar Hausa Media 24 TV na alfahari da ku. Kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun saka bidiyo ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode. Wani matashi mai suna Christian Edin da ke unguwar Nafka a yankin karamar hukumar Kalaba ta Kudu ya yi wa wata makwabciyarsa kuntun ɓauna ya buge ta da makami. Bayan ta faɗi ƙasa ya sanya adda ya datse mata kai. Matar mai suna Mrs. Uduwa ta yi asubanci za ta tafi wanka, ashe Edin na laɓe kan hanyar da makaminsa. Matar na zuwa za ta wuce ba ta sani ba ya maka mata makami ta faɗi ƙasa warwas. Rahotanni sun ce bayan ya make ta ta faɗi sumammiya sai ya bi ta da adda ya sare ta. Maƙwabtansu da suke gida ɗaya da Ikemma Ifinyo da Inesta Eyo sun shaida wakilinmu cewa muna dawowa daga coci ne sai muka ga alamun jini faca-faca a gidan. Da muka bi sawu sai muka ga ya nufi ɗakin Kiristiyan, nan take muka gano yana yunƙurin binne gawar. Bayan mun laɓe bai sani ba. Dama dai bayanai suka ce mutanen biyu ba sa ga maciji da juna.